A ƙasar Iran ana ci gaba da hidindimu da jana'iza ta shugaban addinin ƙasar da Amurka da Isra'ila suka kashe a farkon harin da suka kai a ƙasar ta Iran. Wannan jana'iza dai ta ɗauki hankalin duniya, inda aka hango mambobi ƙasashe na duniya daban-daban, ƙasashe fiye da 70, kamar yadda na ga ministan harkokin wajen ƙasar wato Al-Ghashi yana faɗa, yake gode ma ƙasashe fiye da 70 da suka je ƙasar domin halartar jana'izar wannan shugaban addini na ƙasar Iran, ciki har da ƙasashe irin su Saudiyya, irin su Turkiyya da sauransu, har da ƙasashe cikin Europe, wanda wannan abin ya nuna daraja da ƙima da ƙasar Iran ɗin ta samu a ƙasashen duniya. A ɗaya ɓangaren an tambayi shugaban Amurka ko me zai ce game da yadda ya ga Iraniyawa sun hito suna nuna jimami, suna kuka game da wannan jana'iza ko rashin da suka yi na jagoran addinin ƙasarsu. Donald Trump ya kada baki yake cewa ya yi mamaki matuƙar gaske, kuma yana ganin abin kamar ba gaskiya ba ne. A cewarsa ya ɗauka mutanen Iran ba su son ba su son mulki na Iran, ma'ana ba su son jagorori da Iran. To amma sai ya ga abin sai ƙara soyayyar su ma ta ƙara tun bayan fara wannan yaƙin. Kuma ya nuna musu da cewa kamar ya nuna ma al'ummar musulmi da mutanen Iran cewa waɗannan jagororin kamar su wani ginshiƙi ne na musulunci, kuma wani garkuwa ne na musulunci. Musamman wurin jana'izar za ka ga wasu duk baƙin da suka zo akwai kalar ayar da ake ja musu lokacin da suka je suka yi tsaye gaban gawar wannan jagoran na addinin Iran. Wannan shi ne.